haba ya Abdul, na ina ganin irin biyar da nake maka bai kamata a ce kai mun haka ba ya Abdul. Asma'u, ba san ki bane ba dai, amma zuciyata ce ta rasa yadda za a yi ta mishi soyayya. Shamsiya, mene miki zaki ta kan muka? Assalamu alaikum jama'a, sunana Abdulaziz Muhammad Sharif Najib a cikin film din da a ce ba zuciya. Ina ba al'umma gabaki ɗaya haƙuri bisa wa hutu da ya zama mana dole za mu je na ɗaukan shirin film ɗinmu da a ce babu zuciya. Wannan ya faru ne saboda mun samu ƙorafe-ƙorafe, yabo, gyara, shawarwari daga wurarenku masoya. Dole za mu je hutu saboda mu samu damar ɗaukan abin da zai ƙara nishaɗantar da ku ya burge ku fiye da na baya. Za mu je hutu da zarar mun dawo za mu sanar da ku insha Allah. Ki mana haƙuri, muna godiya da dukkanin haɗin kai goyon baya da kuke bamu. Mun gode sosai. Kada ku manta ku ci gaba da subscribing din channel ɗin mai suna Abdulaziz Sharif Online, sannan like, comment, da sharing. Muna godiya, muna godiya, muna godiya. Mun gode. Ban san me zan iya ce muku ba sai dai in ce da a ce babu zuciya kaunar ki da ba ce mini lahani ba. Amma love you guys.